Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wani hadisi da Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5921. Haka Imam Muslim ma ya rawaito shi a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2120 daga sahabi Ibn Umar. Shi sahabi Ibn Umar ya ce mai naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qada'i. Annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana alqada'u. Menene alqada'u? Malamai suka ce an tahlika ba'da ra'sika wa tatruka ba'da ra'sik, ko ka aske wani sashi na gashin kanka ka bar wani sashi na gashin kanka, kamar yadda muke gani yana faruwa a yanzu kenan. Saboda haka annabi ya hana wannan ɗabi'a da matasa ke yi na aske wani sashi na gashin kansu su bar wani sashi na gashin kansu. Wannan abun annabi ya hana. Kuma akwai wani hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, Imam Nasa'i ma ya ruwaito shi daga Ibn Umar. Shi Ibn Umar ya ce ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabiyan qad hulika ba'du sha'rihi wa turika ba'du fa naha an dhali wa qala ihliquhu kullahu aw turkuhu kullahu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga wani karamin yaro an aske mashi wani sashi na gashin kansa, an bar wani sashi na gashin kansa, sai ya hana su yin haka. Yace ko dai ku aske gashin duka ko ku bar wani ko ku bar gashin duka. Hadisin nan ingantacce ne, yana cikin silsilatul ahadith sahiha, hadisi na 1123. Kun ga kenan wannan ɗabi'a haramun ce tun a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana yin ta. Saboda haka bai dace a ce muna yin shi ba, muna kwaikwayo da Yahudu da Nasara ana yi, duk da wasu ba su sani hakan babu kyau ba. Babban malami Ibn al-Qayyim na littafi mai suna Tufatul Mawlud li Ahkamil Mawlud, yake a shafi na 100 yake cewa me yin aske wani sashi na gashin kan mutum a bar wani sashi ya kasu kashi 4. Yace ko dai mutum ya aske nan ya bannan, ya aske nan ya bannan, ya aske nan ya bannan, ko kuma mutum ya aske tsakiyar gashin kansa ya bar sauran gefe-gefen, ko kuma mutum ya aske gefe-gefen ya bar tsakiya, ko mutum ya aske gaba ya babba baya. To za ku ga duk irin wannan duk yana ɗaukar, ya ce duk irin wannan yana ɗaukar hukunci ɗaya, duk yana daga ciki. Saboda haka abin da ya dace shine mai matasan mu mai kokari mu ga mun kiyaye irin wannan aski, saboda kada mu shiga cikin maganar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda Imam Ahmad ya ruwaito, Imam Abu Dawud ya ruwaito, wanda annabi yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk yayi kamanceceniya da wasu mutane to yana daga cikin su. Wani hadisi kuma hadisi ingantacce ne, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 431. Saboda haka ɗabi'an mu ko kuma in ce addinin mu ya hana irin wannan aski, haka al'adar kama ta hana irin wannan aski. To bai dace a ce kana koyi da Yahudu ba da Nasara ba a cikin irin wannan aika. Kada hakan ya kasance kada ka kasance tare da su kenan, kamar yadda annabi Musa ya faɗa cewa wanda duk yake iya kamance ce yana da mutane yana daga cikin su kenan. Saboda haka muna fatan da ni da ku da kowa mai kokari mu ga mun kiyaye irin wannan aski, tunda musulunci dai ya hana shi, haka al'adar mu ma addinin mu ma ya hana shi. Saboda haka mai kokari mu ga mun daina irin wannan aski. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.